Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka. Da fatan mun yi ne cikin koshin lafiya, Allahumma amin. Wannan test net ne na wannan link da na sa a sai start din nan. So da farko mutum zai yi connecting wallet ne. Idan muka lura nan shine gurin wallet. Mutum zai taɓa wallet ɗin kamar haka. So zai yi connecting Phantom ko supplier, duk wanda ya connecting da shi zai yi amfani. Amma mutum ya kasance ya yi amfani da message browser, a nan ne za ka yi importing. So duk waɗannan abubuwan za ka yi importing ɗin wallet ɗinka. Sui wallet ne, Solana wallet, duk wani wallet dai da ka sani da za ka yi importing ɗin shi akai. Za ka yi importing ɗin shi akan message browser. To yanzu za mu yi connecting wallet. Yana connecting. Yawwa, to yanzu za a yi connecting ɗin wallet ɗin. So za mu yi connecting ɗin wallet ɗin kamar yadda muke gani. Na yi posting ɗin shi ne, na sa security. So yanzu na yi connecting kenan. Zan yi sign in, confirming. So wallet ya yi connecting. So yanzu me mutum yake bukata ya yi a nan gurin, nan zai yi creating username. In ka bar shi a wanda suka baka, to in kuma za ka yi creating sai ka taba kamar haka. Misali, bari in yi amfani da wani username. Let's say bari in sa Kausar. So kun ga sun yi accepting din shi. Gashi nan, so ya wuce yanzu. Mun gama na wallet. Me ya rage mu yi? Twitter da Discord. Zan taɓa Twitter. So muna gani kamar haka. So Twitter za ta zo ma kamar haka, sai kai authorizing din shi. Mun gama na Twitter, sai na Discord. Sai ka taɓa Discord din shi ma. In kana da Discord, idan ka taɓa zai iya kai ka direct. Zai iya kuma nuna ma kai login a browser naka. So already wannan an yi login. In dai ba na can ya sauka ba. So kamar haka, authorizing. Duka na gama nasu. Za su bani 10 point. Sai in danna start ɗin nan na ƙasa kamar haka. So na yi start. Yanzu nan gureren gashi nan. Assistant ɗin nan. Nan duk wani Web3, healthcare, software, education, finance, crypto, media, fund. So duk wanda kake so ka taɓa, kana son labari kan shi, misali kamar haka. Web3, healthcare, kamar haka. So duk wanda mutum yake bukata software, sai ya zo ya karanta da sauransu. Yanzu za mu je nan sama yanka guda uku nan. Nan za mu ga dashboard. Kamar haka. So ga home, ga dashboard. Leaderboard, sai mu taɓa home. Wannan za su baka shi kai claiming. You have been credited with 20 SAR. Za ka yi claiming. Sun baka 10% wannan level 1 na NFT. So level 2 sai dai mu saye shi, za mu yi minting din shi a 0.7 sol. So mun ga 30% kenan multiplier. Ba karamin project bane wannan, kuma 2.2 sol. To mu za mu je free ne. Wannan gurin grab daily token din nan shine daily check-in namu every 12 hours. Sai mu taba kamar haka. Kun ga mu yi claiming. So wannan join saver din nan za mu taba unlock. Zai yi unlocking da kanshi kamar haka. Accepting, inviting. Accepting. So yanzu za mu je mu verifying. Kamar yadda waɗansu ba su san da suke verifying Discord ba. Idan ka zo kan Discord za ka nemi wannan verify ɗin.
get verified, to sai suka sama verified. Yanzu sai ka zo ga rubutu nan gashi, so zan taba, sai suka ce verify yourself to join the access to the server. Please select a squatter on the menu below. A nan kenan ga sauran rubutu nan za ka karanta to scooter wannan mashin din namu scooter ga ta nan 3 na taba shi na yi verified successful. So akwai wanda in ka zo kamin ka taba wancan verify sai ka taba wannan good din kafin su baka damar da za ka yi verify. So ni na riga na yi yanzu, kun gani ba ruwana da nan, zan koma ne tun da ai na riga na yi verify kuma sun ga za su yi verifying din shi. So gashi nan done, sai suka ce verify the role, zan taba zai yi verifying. So bidiyon akwai dan tsawo, mutum sai ya natsu saboda mutum ya san yadda zai yi scrolling din shi baki daya. So gashi nan na gama, ya sake dawo da ni gurin farko, na riga na yi verifying bangaren Discord, to zan taba shi haka.